نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله إن شاء الله زام دورا كان درسنا تفسير القرآن من جرما أتكن سورة الزمر karatunmu na jiya mun kwana karshen aya ta 35 tun daga misalsalun da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga na wanda ya rike waɗansu ababan bauta koma bayan Allah da irin wahalan da zai samu kansa a ciki da rashin biyan bukata da rashin amsa masa bukatunsa daga ƙarshe mafi munin asara shine makomarsa wuta da misalin wanda ya rike Allah shi kadai ba abokin tarayya saukin rayuwa aminci cikin rayuwa riba duniya da lahira sannan karshe makomansa gidan aljanna duk wanda ya rike Allah ya rike dahir duk wanda ya rike wani Allah ya rike wahala ma rayuwarsa wannan shine abinda Allah ya tada dukkan manzanni su zo su ja hankalin waɗanda suka yi imani da Allah su gargade su akan su saki duk wani abu da za a rike koma bayan Allah wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula Allah yace wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan cikin kowace al'umma Allah yace mun tada manzo me aikin wannan manzo ali ibudullah ku kadaita Allah da bauta wacce da nibu tagut ku nisanci duk wani abu da za a bauta wa koma bayan Allah ku nisanci duk wani abun da za a mai biyayya akan saba ma Allah Allah ya ce kowace al'umma mun tada manzo yazo ya kira ta wanda ya rike Allah ya rike gaskiya wanda ya rike wani Allah ya rike wahala kuma bukata ba za ta biya ba kuma bukata ba za ta biya ba je mun karanta misalsalu dewa da Allah ya bayar a Qur'ani wani misalin Allah ya ce kamar mutum ne kamar gizo-gizo ne ya rike yayi gida mafi lalacewan gida gidan gizo-gizo Allah ya ce duk wanda ka rike koma bayan Allah ba rufin asiri yadda gidan gizo-gizo bai rufa mishi asiri ba a wani ko Allah ya ce duk wanda zaka rike koma bayan Allah ma yamlikuna min kitamir Allah ya ce ko wannan farar leda da take rufe da kallon dabino Allah ya ce bayi da shi to wanda bayi da shi ba bata lokacin ka bane ka je neman abunsa Allah a wani waje Allah ya ce duk wanda ka gana roƙon wani ba Allah ba illa ka basi duka fahi ilal ma'i liyabluga faku wa mahu bibali Allah kamar mutum ne kira ruwa ya shiga bakin sa Allah ya ce ruwa ba zai shiga bakin sa domin ruwan ba zai ji kiran sa duka waɗannan misalsalu Allah na gaya mana ba wani wanda yake da wannan ikon wallahi in ba Allah ba wallahi jama'a mu ji tsoron Allah mu kadaita Allah cikin hakokin sa mu ji tsoron Allah mu kadaita Allah cikin hakokin sa
to yau zamu tashi farkon aya ta 36 Allah ya mana jagora to sai Allah ya ce أليس الله بكافٍ أدى الله يتي ينزو الله بإشبابا الله يتي ميكتي نيما دني كأيبا إشيكبا أليس الله بكافٍ أدى الله سيتي ويكوفونك بالذين من دونه أنا رازنا كني دو أنسو أبو بوكو ما باين الله كالورة دو إند الله يزو مغانا سيتي كو ما باين الله دون كركة تأيت بسرن أكن غماكا كركة تأيت بسرن أكن وأنسو دوازو كركة تأيت بسرن أكن واني أبو دوك أبين دبا الله دو أيو إند مكرن تجيب هكا الله يتيب مثال الذين تكذو من دون الله سيتي أولياء مثال وأن دسو كريكي وأنسو أبابا كو ما باين الله abinda ka riken ina dai ba Allah bane eh Allah yace ka rike abinda ba zai amfane ka ba kuma bayan Allah nan malaika ne ka rike kuma bayan Allah nan wani manzo ne ka rike kuma bayan Allah nan wani annabi ka rike wani waliyi ka rike wani shehi ka rike wani salihi ka rike duk abinda ka rike duk inda Allah ya zo sai yace kuma bayan Allah wallazina tad'una min dunihi sai yace ma yamlikuna min qitmir duk abinda za ku kira koma bayan Allah jama'a kun gane domin wani yazo sai ya ce maka ai da goma ka yake magana Allah ya ce ah koma bayan Allah gunkin ne eh koma bayan Allah ne duk abinda ka rike koma bayan Allah wallahi bai iya mallakar maka komai Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda Allah ya ce yanzu Allah bai ishibawa ba ويكوفونك بالذين من دونه الله يتي انا ترازناك ده ودانسو ابوبوا كوما باين الله والله كو ملائكه جبريل با ابن سروبني دومين با يدا زي يي دكاي سي يدا اكاتي يي دكاي الله يتي ويكوفونك بالذين من دونه ka dauki wannan a matsayin assignment ka je ka zauna duk abun da ka daga ido ka kalle shi wallahi zaka ga kawai sai dai a tsorata ka da shi shi yasa ka kalli da'awa ta annabawa da manzanni yadda suka yi ta'artabu da manyan kafirai haka suka wuce suka tafi abun su lafiya kalau ka duba annabi hudu qalu ya hudu ma ji'tana bi bayyinatin hudu su adawa ɗaya daga cikin abinda Allah ya musu na baiwa shine ƙarfi na tashin hankali Allah ya
yace wa amma adun amma adawa fastakbaru fil ardi bighairil haqqi sun yi girman kai a bayan kasa sun ki karban gaskiya Allah yace ba tare da haki ba wa qalu har suka ce man ashaddu minna quwwa suka ce duk duniya wa yafi mu karfi kana cewa za a kama mu amana azaba za a kama mu amana azaba man ashaddu minna quwwa suka ce ma annabi hudu ka kalle mu wai zai iya zuwa ya ja mu ya je mana azaba Allah yace awalam yarau anna allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa Allah yace to ba da su yin lissafi su gani ba Allah da ya halice su ya fi su karfi in Allah zai yi ka mai karfi sai ya yi ka kafi shi karfi Allah yace ai ko kuna ganin kowa bai fi karfin ku ba Allah yace Allah da yake ya fi karfin ku qalu yahudu suka ce mishi yahudu ma ji'tana bi bayyinatin mu fa har yanzu baka zo mana da hujja bayyananniya ba wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika bamu zam masu barin ababan bautan mu ba saboda waɗannan maganganu da kake fada wa ma nahnu laka bi mu'minin kuma ba za mu taba gaskata ka ba inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu mu ba abinda zamu ce sai muna ganin wadansu daga cikin allolin mu ne suka dan shafi kwakwalwarka ka rikice ka dawo kana irin wadannan maganganu kada sai ci musu inni ushhidullah yace musu ina shaida ma Allah Allah ya zama shaida washhadu kuma ku shaida anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi nayi bara'a ma duk abinda kuke hada Allah da shi komi yace na mishi bara'a fa kiduni jami'an yace duk hadu ku shirya mun wani sharri ko makirci ku kawo mini hari inda ku iya summa la tunzirun yace kar ku ragar mini inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum yace na dogara ga Allah ubangiji na ubangijinku ya fita sadan adun ko bai fita ba saboda ya dogara da abin dogaro Allah yace kawai razana ka ake da wani wanda ba Allah ba inni ushhidullah yace ina mai shaida ma Allah fashhadu kuma ku shaida anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi na barranta daga duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah fakiduni jami'an summa la tunzirun yace ku shirya mun duk sharrin da ku shirya mun yace ku hadu duk ku shirya summa la tunzirun kar ku ragar mini inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum na dogara ga Allah ubangiji na ubangijinku ma min dabbatin fil ardi illa huwa akhidun bi nasiyatiha ba wata dabba da take yawo a bayan kasa adabbatu ismun likulli ma yadubbu al ardi duk abin da ke taka bayan kasa yake tafiya ana ce mishi adabbatu ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi illa huwa akhidun bi nasiyatiha ba wani bawa da yake tafiya a bayan kasa annabi hudu yace face Allah ke kama gashin goshin sa sai inda Allah yayi dashi inna rabbi ala siratil mustaqim yace ubangiji na yana kan tafarki mi kakke wannan hanyar zambi jama'a mun fahimta sun iya yin wani abu ba dan su iya ba bada su iya annabi Musa alaihi salatu wassalam randa Allah ya aike shi ya je ya isar da manzanci da sako ma fir'auna da jama'arsa saboda ya san ganganci da danyen kan fir'auna sai ya ce ma Allah ina tsoron kar su kashe ni ina tsoron kar ina zuwa su afka mini ina tsoron abu kaza da abu kaza da abu kaza Allah yace a'a sanna shuddu abudaka bi akika wa naj'alu lakuma sultanan Allah yace ma annabi Musa kwantar da hankalinka sanna shuddu adudaka bi akika zan dunkule dantsanka da dan uwanka zan karfafe ka da dan uwanka wa naj'alu lakuma sultanan zan ba ku wani dalili wani power fala yasiluna ilaykuma bada su taba isa zuwa gare ku ba duk ganganci da danyen kan fir'auna har ya bar duniya bai taba ko zungurin annabi Musa me yasa saboda Allah ya ce ma annabi Musa fala yasiluna ilaykuma bai zai iya taba ka ba ya taba shi na'am saboda ya dogara da mai kariyar
ka duba da danyen kai na kisan kai na hauka da fir'auni yake amma har ya mutu bai taba zungurin annabi Musa ba me yasa saboda Allah ya ce fala yasluna ilaikuma yace bai isa ya taba jikinka ba ya taba jikinsa bai taba shi ka duba annabi Ibrahim aka mishi barazana gumaka za su maka baki menene menene yace musu wa kaifa akafu ma asharattum wala takafuna annakum asharattum billah wala takafuna annakum asharattum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana sa ayu fariqayn ahaqqu bi amni وكيف أكاف ما أشركتم النبي إبراهيم يتي تيايا زن جيس أوران أبين دبوكي ما الله تاريا لشي قنكي دي إن جيس أوران قنكي وكيف أكاف ما أشركتم تيايا زن جيس أوران أبين دبوكي ما الله تاريا لشي ولا تكافون أنكم أشركتم بالله كوبا كو جيس أوران كوني شركة ما الله با ni in ji tsoron abinda kuke shirka ma Allah jama kun ga wai boka bai ji tsoron shi ya tsokani Allah ba kai kuma ka ji tsoron boka shi da ya taro rikicin da ta sha kansa ma wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah ya yi zan ji tsoron abinda kuke ma Allah shirka ku ba ku ji tsoron kuma Allah tarayya ba ni kuma in ji tsoron abin tarayya jama'a mun fahimta Allah yace wai kawai funaka bil ladina min dunihi razana ka kawai ake da wadansu abubuwa ba Allah ba wallahi malam duk mutumin da ka ganshi duk isansa da cikansa da kasaitarsa wallahi rayuwarsa shi ma ba shi ke sarrafa da Allah ana fada ana jiran mai martaba ko ana gidan gwamnati ana jiran his excellency yana bayan gida ya tsure idan ya fi karfin abun ya isa lokacin da zai gana da mutane ya tsure haka ne abun ba a hannunsa yake ba ba a hannunsa yake ba to yadda rayuwarka Allah ke kulawa da ita nashi ma Allah ke kulawa da ita ka fahimci ubangijinka shine Allah ka fahimci mai gudanar da rayuwarka shine Allah mai azurta ka shine Allah wanda zai hana ka shine Allah mai bada rayuwa shine Allah mai kashewa shine Allah ka fahimci haka zaka mu'amalanci Allah wannan zai sa in ka fahimci haka ba za ka dauki kasanci ba agun kowa ba wani kawai wai don kana son wani abu agun sa zai zage ka a cikin jama'a ka ai shi ba Allah bane Allah ya wutubta ma tsare mutuncinka ka kare mutuncinka a cikin jama'a mutum na ce ma you are very stupid me zai baka me zai shi Allah ne idan ka fahimci waye ubangijinka waye mahaliccinka waye abin bautanka zaka yantu domin arzikinka a wajensa yake ba a wajen kowa ba rayuwarka a hawajensa take ba a wajen kowa ba shi yake gudanar da ita shi yake gudanar da ita Allah yace alaysa Allahu bikafin abda Allah yace yanzu Allah bi shi bawa ba wayukawifunaka bil ladina min dunihi Allah yace ana tarazana ka da wani abu koma bayan Allah Allah yace wa man yudlilillahu fama lahu min had duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi wa man yahdillahu wanda Allah ya shiryar da shi Allah ya shiryar da mu fama lahu min mudil kuma ba wanda ya isa ya batar da shi Allah yace alaysa Allahu bi azizin dhintiqam Allah ba shi bane mabuwayi mai ramuwar gayya in kai a maka alaysa Allahu bi azizin dhintiqam ashe Allah ba shi bane mabuwayi mai rinjaye mai azabtar da wanda ya saba mishi duk abinda ada wannan suka yi duk abinda samuda wannan suka yi duk abinda za a gaya musu an ki Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim damdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha wa la yakhafu yace fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha ubangiji yayi markade akan su
da aka tashi kashe su A to Z aka kashe su ko kwaya daya ba a rage a duniya Allah ya ce ka taba kana yawo a ce maka tabu kaza kaza nan akwai samuda akwai dan sauran wani karamin ba samuda yana yawo Allah ya ce dukkan na daga su a bayan kasa kuma yace wala ya khafu uqbaha Allah ya ce kuma bani tsoron me zai biyo baya yanzu baka gani randa za a yi zabe a yi ta baza jami'an tsaro saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya Allah ya ce ni kuma bani tsoron me zai biyo baya wala ya kafu uqbaha Allah ya ce ba yi tsoron me zai biyo bayan ya kashe su shine mai yin koman shine mai yin koman in karike shi ka dace sai Allah ya ce wala in sa'altahum inda zaka tambaye su kafirai man khalaqa samawati wal arda wa yahdithu samai da kasai la yaquluna allah allah ce rasu ce maka allah ne allah sai yace kulka ce musu afara'aytum ma tad'una min dunillahi kubal labari duk abinda kuka rike kuke bautarsa kuke kiransa kuke roƙonsa koma bayan allah in aradani allahu bidurrin idan allah ya nufi ni da wata cuta ko wata matsala hal hunna kashifatu durri za su iya yaye mun wannan matsalan da ya saukar mini au aradani bi rahmatin idan Allah ya nufe ni da rahama hal hunna mumsikatu rahmati shin za su iya rike rahamar kar ta zo gare ni qul hasbiyallahu Allah ya ce to kace ni Allah ya ishe ni suka ce ba za su iya ba to ina ƙaryar mutum ta kai Allah ya ce kul ka tambaye su kul ka ce musu afara'aytum ma tad'una min dunillahi kubani labari duk abinda kuke roko kuke kira koma bayan Allah in aradani Allahu bidurrin idan Allah ya nufe ni da wata cuta au aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu hal hunna kashifatu durri shin abinda ya saukar mun na cuta za su iya yayi mini suka ce a au aradani bi rahmatin to idan Allah ya nufe ni da wata rahama ko jin kai hal hunna mumsikatu rahmati za su iya rike rahamar kar ta zo gare ni suka ce a a qul Allah ya ce to kace musu hasbiyallahu Allah ya ishe ni ya isa ko bi isa wadda idan matsala ta shafe ka bi isa daga matsalar ba idan rahama ta zo bai isa ya tare ba to wace tsiya zai maka wurare da yawa sai ka ji Allah yana cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa saskan lahu bidurrin idan Allah ya nufe ka da wata matsala wani cuta wata damuwa wani matsatsin rayuwa fala kashifa lahu illa huwa Allah ce ba wanda sai ya daga maka matsalan nan sai shi Allah jama'a kun ji wa in yamsaskan lahu bidurrin idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko wata damuwa ko matsala fala kashifa lahu illa huwa ba wanda ya isa ya yayi wannan matsalan Allah ya ce sai shi Allah wa in yuridika bi khairin idan kuma ya nufe ka da alkhairi fala radda li fadlihi Allah ya ce ba wanda ya isa ya mai da wannan abun ya ce ba za ka samu ba
jama'a muna ji na'am idan matsala ta sauka Allah ce duk duniya ba wanda yake daga matsalar sai ne Allah ce inna nufika da alkhairi Allah ce duk duniya ba wanda yake hana alkhairin yazo gunka jama'a ni kuna fahimtar waye ubangijin mu a suratul an'am ma ya sake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa وإن يمسسك الله ب وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو إذن الله يشافيك da wata matsala ya saukar da wata cuta ya saukar da wata damuwa wani tsanani wani kunci fala kashifa lahu illa huwa Allah ce ba wanda sai yayi maka sai shi Allah wa in yamsaska bikairin idan kuma ya saukar maka da alkhairi Allah ce ba wanda sai kuma ya hana alkhairin zuwa gare ka tirkash ما يفتح الله للناس من رحمة وما يرسل له من بعد وهو العزيز الحكيم ما يفتح الله للناس من رحمة الله يجي دوء أبند الله يبودي مباوى نرحمة فلا ممسك له إلا هو الله يجي باودي إسيريك أبن إمبا الله ما يفتح الله للناس من رحمه دك ابين ده الله يبودي ومتاني نرحمة فلا ممسك لها الله يبقى ودي يسيريك ابون يتي بزي يسيريك با وما يمسك الله يتي ابون دكم الله يريك فلا مرسل له من بعده الله يبقى ودي يسيريك ما كوانان ابون باين الله جماعة مناجي تو اكوي واني لساكي دبا احنون سيكي با ما يفتح الله للناس من رحمة دك أبند الله يبودي وباين رحمة فلا ممسك لها الله تبا ودي يسيريكي وما يمسك الله يتي أبند يريكي فلا مرسل له با ودي يسيسكومك ونن أبو شي صداك جيدا غسنم أبن سؤال سوبكو يكوسو تقوس babban talaka mabi masa talaka na ukun talaka na hudun talaka na biyar din shine mai kudin family idan wayo na tara kudi kafin yazo ba sun yi kudin ba tsabancin kasuwa na sanin kasuwanni ne a cikin su akwai wanda zai kama shi sai da shi amma haka kawai yana shiga wata harka in Allah ya buda sai kaga duka waɗannan ko ƴaƴan su da auren shi zai aurar musu dabara ce wannan na القرآن القرآن الله يتي نحن قسمنا بينكم معيشتكم في الحياة الدنيا الله يتي نين كسا وباي hanyoyin rayuwarsu da cin abincin su a rayuwar duniya Allah ce ni na kasa wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin Allah ce sai na daga darajar sashi akan sashi liyattakida ba'dahum ba'dan sukhriya don sashi su riki leburori daga sashi waɗanda kaga suna sauke trailolin simintin nan ba zagin Allah su kai ba kasawa Allah yi kai kuma da ko fita a mota zaka yi bude maka da ai ba ka fi su kima abun Allah ba wawa ne yake samun ni'ima ya walakanta mutane nahan qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayatid dunya Allah yace mu ne muka karkasa arzikin bayi hanyar abincin su a rayuwar duniya wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin sai muka daga darajar sashi akan sashi wannan dan kasuwa ne harkan fulawa yake amma harkan fulawan da yake sai fannin gidan sama da kireki wancan dan kasuwa ne shi ma harkan fulawa yake
amma shi zai iya ciyar da anguwa guda Allah ce ni na fifita sashi akan sashi wannan kafinta ne da kyar yake jefanan gidansa wannan kafinta ne shi kuma har yana da company ba duk Allah yake yi ba duk abin ka je kai lissafi duk abin duk wanda kake ganin wani ne ka je kai lissafi ka gani baya iya yi wa kansa baya iya yi wa kansa sai Allah ya mishi duka waɗannan dalilai Allah yana tabbatar da su ne don ya gaya maka komai a hannunsa yake qul inni la amliku lakum darran wala rashada Allah yace ka gaya ma al'ummanka bazan iya mallaka muku cutarwa ko amfani ba me yasa saboda dama abun a hannun Allah yake قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ka gaya ma al'ummarka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la amliku li nafsi naf'an wala darra bana iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa Allah ce ka gaya musu abin duka a hannun Allah yake jama'a mun fahimta to haka rayuwa take wanda ya fahimci Allah yakan yi rayuwa a cikin inci السورة الحج يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو من دونه ما لا يضره وما لا ينفعه يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه الله yace yana kira wadan su goma bayan Allah wanda ba da su iya cutar da shi ba ba da su iya amfana da shi ما لا ينفعه ولا يضره ما لا يضره ولا ينفعه الله yace ذلك هو الضلال البعيد الله yace wannan ita ce bata mai nisa yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi Allah yace yana kiran wadanda cutarwan su yafi kusa da shi akan amfanarwan su duk wadanda kake ganin ake kira koma bayan Allah din duk ba da barbaru bane ka kadan tattara abubuwan ka je ka bashi shi kuma ba abin da zai maka ba abin da zai maka kai bika jin ka kai mishi ba abin da zai maka yada ulaman darruhu aqrabu min naf'ihi Allah yace yana kiran wanda cutarwarsa tafi kusa da shi akan amfanarwarsa wato ya cutar da kai yafi sauki akan ya amfanar da kai tare da cewa duka biyu ba su hannunsa to inda zai samu iko cutarwan tafi kusa da kai jama'a mun fahimta abinda wannan duk yake isar mana shine ka fahimci komai nan hannun Allah komai yana hannun Allah ba abinda Allah ya danka na rayuwar wani a hannun wani babu ya saukake komai yake gudanar da rayuwar bayin sa Allah ya sa mu dace Allah ya ce qul afara'aytum kace ku bani labari mata da una min dunillahi abinda kuke kira koma bayan Allah kun ji dai magana min dunillahi nan koma bayan Allah in aradani Allahu bidurrin idan Allah ya nufe ni da wata cuta hal hunna kashfatu durr shin su din nan
zasu iya yaye mun wannan cutan suka ce ba da su iya ba aw aradani bi rahmatin ko kuma idan Allah ya nufe ni da rahama hal hunna mumsikatu rahmati shin zasu iya rike wannan rahaman suka ce a kul Allah yace to kace hasbi Allahu Allah ya ishe ni alaihi yatawakkalul mutawakkilun gare shi duk masu dogaro suke ina jin a cikin suratul shu'ara ne annabi ibrahim ya ajje mutanen sai na tambayen su amfanin gumaka a can bai ne da yake afara'aitum hal yanfa'unakum Allah ya ce karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Lokacin da ya samu babansa da mutanen su yace baba yace sauran jama'an gari ku bani labarin waɗannan abubuwa da kuke bautawa. Qaluna abudu asnama suka ce gumaka muke bautawa wa nazallu laha akibin kuma ba daga kafa muna nan kar ma ka dauka zamu canza sai yace hal yasma'unakum istad'un yace shin suna ji lokacin da kuke roƙon su suna ji aw yanfa'unakum aw yadurrun shin suna amfanar da ku ko suna cutar da ku wanda ya bauta musu akwai wani amfani da yake samu wanda ya ki bautan akwai wata matsala da yake shiga qalu suka ce a bal wajadana aba'ana kadhalika yaf'alun suka ce mu ma iyayenmu muka samu suna yi gargajiya kenan kaza shi dan gargajiya da ma kai abin da ya gani a gidan su shine to baban ka annabi ne kawai in kaga abu a gidan ku shikenan dan a gidan ku ne ya zama addini da yawan yan bid'an nan kalwa in sun fito suna kare bid'a da ka samu yar gida ce kawai don baban sa ya mutu akan abin shi ma sai fito yana kare to yanzu in ban yi wannan ba kenan baba na batacce ne baban ka can Allah ya gafarta mishi amma ka dawo ka bi sunna Allah ya ji kan baban ka da rahama Allah ya ji kan baban ka amma ka zo ka bi sunnar manzon Allah don baban ka ba annabi bane ba a mishi wani suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi sai ya ce musu qala asara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun yace to bari na gaya muku kun ga waɗannan abun da kuke bauta da ku da iyayenku da kuka ce kun same su suna bauta musu innahum aduwwun li yace naqisu na tsane su illa rabbul alamin yace wanda na rike kai Allah ubangijin talikai karatun ya fito ko bai fito ba sai yace musu alladhi khalaqani shi ya halicceni fa huwa yahdin kuma shi zai shiryas da ni wallazi huwa yut'imuni wa yaskin shi yake ciyar da ni shi yake shayar da ni wa idha maridtu fa huwa yashfin in ba inda lafiya shi zai bar lafiya to akwai wani abu da ya rage wallazi yumituni thumma yuhyini shi zai kashe ni shi zai tayar da ni wallazi والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين yace kuma shi nake kwadayin ya yafe min laifuffukana da kurakuraina ranan alkiyama jama'a ina dai kun ji a kisar annabi ibrahim din duk alherin an dunkule su kuma an ce duka na Allah ne huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maritu fa huwa yashfin ba an gama ba to akwai wani abu a hannun wani ka kalli mutanen ku da masu arzikin ku masu alkhairin cikin ku
idan akwai wani da ya kai matuka wajen alkhairi zuwa ga bayin Allah mota ya baka me ya baka gida ya baka jari ya baka zaka samu wani a Nigeria yana da jarin kuma bai san wannan din ba yanzu ya nuna wannan ne yake ba duk abinda mai gidanka ya maka da ka samu wani ya mallaki wannan abun kuma shi bai san ma mai gidanka ba kenan kai din in ba mai gidanka ba zaka samu ba daka samu ka rike Allah ka san akwai dattijo da naga dan makta din sa haka a Facebook yana bada labarin shekunnan sa da karamomin su to wai tafiya ta hada shi da ko wani muridin sa ne ko wani almajirin sa ne yana bada labarin shi wancan shehin kenan ko wali sai cin shi to zamu shiga ruwa idan kaji nace ya Allah kai kuma kace shehuwa ne shehuwa ne shehu Nasir in kaji nace ya Allah kai kuma kace shehu Nasir wai ana tafiya in yace ya Allah wannan muridin shi sai yace shehu Nasiru in yace ya Allah shehu Nasiru wai sai shedan yazo wai sai yace mishi kai wannan zai batar da kai yaya yana kiran Allah kai kuma kana kiran Shehu Nasiru in yace Allah kai ma kace ya Allah wai shedan zai batar da shi in gaskiya ne shedan ya fadi haka ai wannan shedan ne shirye da shi in dai kissar haka ta tabbata wallahi shedan din gaskiya ya nuna mishi balle ma wallahi labarin zuki ta mallake to wai shikenan wai ana cikin tafiyan shikenan yana zuwa yace ya Allah sai wannan mai ce ya Allah kawai sai nitsi a ruwa dan Allah akwai girmama Allah an mutun ya kira Allah ya shiga wahala ya kira wani Allah ya tsira wallahi kariyana to ka ci fa ayin qur'ani karara ce am man yujibul mutarr iza da'ahu Allah yace wa yake amsa addu'ar wanda ya shiga halin kakani kai in ya kira shi wa yakshifu su'a ya yaye matsalar da aka shigan wa yaj'alukum khulafa al-ardi ya sanya ku wanda ke sanya ku khalifofi a bayan kasa Allah yace a ilahu ma Allah Allah yace yanzu akwai sa'a akwai wani abin bauta tare da ni Allah yace to duk matsalar da aka shiga in an kira ni nake yayiwa ya zaka ce wai in an kira Allah ne ake shiga matsala a kira wani wai saboda shi martabarsa bata kai a lokacin ya kira Allah direct ba jama'a mun fahimta Allah yace kul hasbi Allah kace Allah ya ishe ni alaihi yatawakkalu almutawakkilun ga Allah duk masu dogaro suke dogaro ba ga wani Allah ba sai Allah yace qul ya qawmi ihmalu ala makanatikum fasawfa ta'lamun man ya'tihi 'adabun yukhzihi wa yahillu 'alayhi 'adabun mukim qul Allah yace kace ya qaumi imalu ala makanatikum ya ku mutane na ku yi aiki a matsayinku kullun ya amalu ala shakilati ma'anan sa dai da faman sha afal yu'min wa man sha afal yakfur Allah yace qul ya qaumi imalu ala makanatikum kace ya ku mutane na ku yi aiki akan matsayinku inni amil haka ne ko inni amilu nima ina aiki akan matsayin idan mutun yace bazai yi imani ba yace bazai bi Allah ba bazai bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba Allah yace je yayi abin da ya gada shine ma'anar fa man sha fa yu'min wa man sha fa yakfur kul kullun ya'malu ala shakilati kowa ya dauki hanyar sai in dai kace ba za ka bi Allah ba
Allah ya ce to dubi duk hanyar da ta maka akwai dai ranar kin dillanci inni amin ni ma ina aiki akan hanyata fa sawfa ta'lamun Allah ya ce da sannu za ku sani man ya'tihi azabun yukuzihi wane ne azaba za ta zo ta walakanta shi ta kaskantar da shi wabihillu alaihi azabun muqim azaba madawamiya ta sauka akan shi wannan shine sakamakon duk wanda yake bin Allah ya kafirce ma Allah kaskanci da walakanci da azaba madawami kaskanci walakanci azaba madawami Allah ce idan kun ce ba da ku yi imani da Allah ba to ku je ku bi hanyar da za ku ni ma ina kan hanya ta amma tsakanin ni da ku za a ga wacce wadda azaba za ta zo ta kaskantar da shi ta walakantar da shi a nan duniya da lahira kuma za a ga wadda azaba madawami ya rata tabbata akan shi ba shine wanda ya kafirce mu Allah ba yanzu yadda kake sauraron alqur'ani akwai wani duhu duhu akai babu idan abu haƙƙin Allah ne kai tsaye za a ce ma haƙƙin Allah ne idan abu haƙƙi ne na iyayenka sai a ce ga haƙƙin su ka ba su idan abu haƙƙi ne na makwabcinka sai a ce ma wannan haƙƙin makwabta ne ka ba su idan abu haƙƙi ne na ƴan uwanka na jini sai a ce wannan haƙƙi ne na ƴan uwanka na jini ka ba su kai har gangan jikinka annabi ya ce yana da haƙƙi fa'ati kullu dhi haqqin haqqa annabi ya ce kowani ma'abucin haƙƙi ka bashi to bauta bauta haƙƙin Allah ne shi kadai bauta haƙƙin Allah ne shi kadai ba a hada shi da kowa wanda ya hada Allah da wani a wajen bauta yayi asara wanda ya hada Allah da wani a wajen bauta yayi asara Allah ya sa mu dace sai Allah ya ce Allah yace inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil-haqqi Allah yace mun saukar da wannan littafi na alqur'ani gare ka don mutane kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yace mun saukar da shi da gaskiya kaji kenan alqur'ani an saukar da shi ne wa mutane mutun ne da aljan inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil-haqqi mun saukar da wannan littafi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga mutane Allah ya mun saukar da shi da gaskiya ashe qur'ani an saukar da shi don ni an saukar da shi don ka an saukar da shi don ke an saukar da shi don mu duka Allah ya mun saukar da shi don mutane don a shirye su da mutane kar ka ji alqur'ani da wasu yake yi ba da kai ba kar ka ji alqur'ani da wasu yake yi ba da kai ba kai ma an saukar da alqur'anin don kai da gaskiya manufa ta gaskiya shine kadai ta Allah subhanahu wata'ala da bauta shi alqur'ani gaskiya ne duk abin da ke cikin alqur'ani babu kokonto wannan magana ce daga wajen Allah ya sauka kuma da manufa ta gaskiya shine a shirye da bayi a dora su zuwa ga turba ta shari'a famanihtada fali nafsihi Allah ce duk wanda ya shiryu yayi wa kansa Allahu akbar duk wanda ya shiryu Allah ya ce yayi wa kansa wa man dalla wanda ya bace fa inna ma yadillu alayha shi ma ya bace ne wa kansa in mutun ya shiryu wa kansa in ya bace wa kansa من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها من عمل صالحا فلنفسه الله يتي ود ايكتا ايكي ميكيو مكانسا ومن اساء فعليها ود يموننا الله يتي ما wannan ran duk abin da kaga kana yi makan ka take
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى الله ce ba abin da dan adam zai samu ranan alkiyama sai abin da ya aikata abin da ya aikata faman yitada fali nafsi wa man dalla Allah ce fa inna ma yadillu alaiha wanda ya bata ne makansa duk yadda kaga mutun na aikin alkhairi makansa yake duk yadda kaga mutun na mumunan aiki makansa yake wama anta alaihim biwakil Allah ce kai kuma ban sanya ka zama wakili akan su ba idan aka yi wa'azi ka tsaya kuma kaga he kowa yayi Allah ce ban saka wannan aiki wama anta alaihim bijabba fadhakkir inma anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir Allah ce ban ce ka tursa sa kowa ba in ka fada inma alaikal bala inma alaikal balagul mubin ka isar gamsashen bayani Allah ya ce ka gama wa alaina alhisab Allah ya ce hisabi kuma mu da mu kai kai wa'azi hisabi Allah ya ce mu da mu kai ba kai ba wannan kuma zaka je ka tsaya a gaban Allah wa ma anta alaihim biwakil Allah ya ce ba mu sanya ka zama wakili akan su duk lokacin da kuma aka kira sallah ka dinga bi shago shago kaga ka je ko baka je Allah ya ce a kira sallah wanda zai je yaje wanda ba zai je ba da haru Allah ya samu dace jama'a sai mu kwana sai kuma gobe idan Allah ya kai sai mu dora daga inda muka tsaya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk amin amin